madafa ta Zahra'u ce, madafa ta Zahra'u ce. da fari na sa Allahu ne da shi ke karɓar ƙorafi. Buwayi ni bawanka ne ina daɗa neman tallafi. Na yau baitin ga sharifiya diya gun babban arifi. Batuna sanki na ce kwarai kamar raina zai haukace. Akwai hujja ku tsaya muje a yau ni sai na gwangwaje. Diya ce koko uwa na ce muje baitin ga a gurguje. Da ruhi ma ya kira ta rai da ke buya har ma waje. Aje ilimi har hankali mu ce hasken Allahu ce. Madafa ta Zahra'u ce. Ka ƙara salatu rabbana gururuhin Zahra'u dai. Da alayenta da yan uwa gidan da ake kare kwadai. Su Tijjani da jiyani da gausi na barhama dai. Matsera ta Zahra'u ce ku zauna sai na fayyace. Mutum girman ta tsibi-tsibi kwarai Allah bai barta ba. Abinda ta so Allah ya so da ta ki ba zai dube shi ba. A gane girman Fadima abun ba zai yi a kaunu ba. Ina ka je girman ta ne idan ruhin manzon mu ce. Madafa ta Zahra'u ce. A yanzu a tsira a harraka da ku aka samun arziki. Sharifai jirgin Nuhu ne hakan na ji zancen sadiki. Idan ka sake su ka hallaje da ɗai ba kai ba kaliki. Ashe komai da bature ne kwarai ba sauran ce kuce. Da ke ruhi ke rayuwa ina neman ɗaukin ki ne. Stamfin san ki na so da so ki shaida ni din naki ne. Da ƙurrata ainihin shugaba da ke ta kiran ki a bayyane. Da ke aka min baiwar yabo basira ta an killace. Madafa ta Zahra'u ce. Da annabi na ji ta ce kama magana kiranta da akila. Cikin motsinta da ciccira da motsawarta mafi kula. Tsaro tsira tsari tsako hakan take babu wala-wala. Da san kuwa ce sama rabo sarautar Allah ta kuce. A yayin siya abida batula yar fakaril wara. Yarda ya banki na tattara da san kyaƙe jike zira. Tani masala masilsila sarauta sirrin kausara. Ya ma in an je mu je hisabin ai domin ku ce. Madafa ta Zahra'u ce. Digan mai kin ku sharifiya kiyama to sai an takar. A barki a fada hawuya ina ba zan can sharajar. A kwankwasa kwanzun kunzugun dukan makiyan ku halin sitir. Batula ruhin shugaba kimin liɗifin ki na killace. Hakikar tsira sanki ne azima sai na zayyana. Ma'aiki ne ya faɗe ta kai masoya sai mun bayyana. Jiman aza Fadima fakar aza ni dangana. Dukan mai ja da isar ta ma hakika to ya haukace. Madafa ta Zahra'u ce. Tunani na bejanki ne batula ni bawanki ne. Bukata ta inganki ne ki shaida ni mai sanki ne. Urin kus karshen tiki da bayin Allah na ku ne. A barki batulu bakar tsiya kiyama sai an firgice. Ina tsira in babu ke, ina rahama in babu ke, ina ceto in babu ke, ina sallah in babu ke, ina azumi in babu ke, ina zakka in babu ke, ina hajjin in babu ke, ina umara in babu ke, ina imani babu ke, ina tauhidi babu ke, ina ikhlasi babu ke, ina ihsani babu ke, ina lada in babu ke, ina shaida in babu ke, ina aiki in babu ke, ina girma in babu ke, ina fatahi in babu ke, ina ladafi in babu ke, ina jalabi in babu ke, ina dafa'i in babu ke, ina guzuri in babu ke, ina uzuri in babu ke, ina tsari in babu ke, ina tsabta in babu ke. Dukan aiki in babu ke kazanta ce na farrake. Amincin Allah sai da ke sarautar Allah ta kuce. Salamu ala ummul Hassan Husaini shahid Aliya. Salamu ala bitin nabi sadiqa ya imamiya. Salamu ala ruhin rasul kice zo kar in tsaya. Salamu alaiki sarauniya ki mun kyautar ki ta killace. Batula komai naku ne hukuncin Allah naki ne.
Turaɗin ma domin kure gidan aljannan naki ne, hisabin duk domin kure a gane mai ƙaunar kure. Idan ba son kuri wuri mutum zai tashi a firgice. Madafa ta Zahra'u ce. Ina mai son Zahra'u zo kasida ta yau ta kuce, da kauna so na shigo gidan bukatu na tarkace. Mu tattafa muna muke batula ai rahamar mu ce, gari ma ki mun lamunin kasida ko mai mana ce. Ki buɗan ƙofar lamuri na fada sa garin fita, bukata ta ke ce kaɗai idan kin so kin tabbata. Ma'aiki ma ya yadda dai a ruhina na ambata, ki ɗauke kuncin rayuwa hijaban duk su furfuce. Madafa ta Zahra'u ce. Yahuza ne mai san kiya batula dan Allah ki zo, ki so in ganki ki taimaka idanuna ɗauken ki zo, ki shafan kai na sayyada cikin baiwar ki ta dandazo. Batula san ki nake kwarai kamar raina bai haukace.